dan ki zan so ki farfito. Mai san ki ya taka da umarni masa fade yanzu sahibi ne gare ki sai yaro furanni bakin mu fakan farin ciki ne musu ba zan so ka gane kayantu wakar bikin ku ta tatu sautin kamar kiɗan shantu makauta ku gane kun zautu bedden ga walla ya tsaru ga yan uwan ku sun taru ne jinjina ga tauraro mai garsa shi ya bar tsoro wankan ku ne ya burge ni kamashin ku ne ya siga ni na zo ni ma ku dube ni idan zuciya ta bar rauni. Salo na iya ni a bangaren kabiya musu ba zan so ka rike zabba ku zaman lafiya a yanzu dai ka zamo kaka batun wariya rikon amana yana da daɗi a rayuwa kunjiya za so ku zauna ku yi zaman lumana sirrikar ku tona rayuwa ku auna don ku san mai yake gudana na kisa ki nuna tun da ke nuna ku yi zama amana in ya so ya siyo banana zabba da zan baki shawara ki gane ba kyau zaman jira masa ba shi ke da nasara almajiri shi yake bara ki bi shi sosai a hankali ki wanke kaya da sokili abinci da ko da cokali ki sakirare da tozali masa ki san bai da matsala burin shi ɗaya ki ta walwala wajen shiga ki kala-kala dan Allah kar da ki shagala ki daina sanya da jinkiri ki dinga sallah da zikiri ki roki Allah mu kadari idan dare kai ka tare burin ki shi zai cike miki masan ki baya da shamaki